alaikum. Ina so na yi magana a matsayina na matashi akan masu zagin malamai, akan rashin fitowar wasu daga cikin maluma sun yi wa Buhari magana ko kuma sun zo sun zagi Buhari ko kuma sun zo sun yi wa Buhari alkunutu. Nake so na yi wannan ƙaramin gajeren bidiyon. Na farko dai su maluma ko a lokacin da ake cewa a fito a zaɓi wannan Buhari, yawancinsu sun faɗa sun ce a canja wannan saboda ana zargin Goodluck ya gaza ko ba haka ba. So dalilin haka ya sa wasu suke daga cikin malamai suka har bayyana Buhari akan a zaɓe shi. So sai dai kuma yanzu da abin ya gaza, Buhari ya kasa, wai sai aka fito ana zagin malamai, ana cewa basu fito suna hawa mambarori ba. Misali, in zan bada misali na Sheikh Fantami, a lokacin PDP an ga yadda yake yawan magana da abin da ya shafa haka. Sai kuma yanzu da ya zamto minista, sai abu yana faruwa, sai mutane suke zargin wai ya fito ya hau mambari ya zo yana zagin Buhari ko yana wannan nashi. Abin tambayar anan shine, kai yanzu mu ɗauka ni da kai abokai ne, ina da lambar ka. In akwai wani abu da ya faru, abin da zai yi ga mutum mai hankali shine ya je wajen ka ya faɗa ma, ba wai na fito ina yi ma magana akan wannan ba, akan mambari ba. Zan daga waya ne kawai da kira kan faɗa ma abin da yake faruwa. To mutane sai ya zamto ba sa ganin wannan, kawai suna lissafin suna so su ga Sheikh Fantami ya hau mambari ya zo yana ta zagin Buhari, wanda doesn't make sense at all, baya ba da ma'ana a ce haka. Ko lokacin wancan da ce yana da lambar su Goodluck, na tabbatar ba zai hau kan mambari ya zo yana wannan zagin, yana la'antar su ba dangane da abin da yake faruwa. Sai dangane da zagin malamai na rashin fitowa sun yi magana, fitowar malamai abu ne mai kyau, amma fa ni fa bana ganin ya zamto kamar dole a kansu su fito su yi magana. Sai dai wanda nake gani kamar ya fi zamtowa dole a kansu su fito su kiranyi Buhari. Zan iya cewa su fito su kiranyi Buhari dole ne a kan yawancinsu, musamman waɗanda suka yin kiran mutane akan su zaɓe shi. To amma in aka cire waɗannan, ban tunanin wai kowa sai kuma ya fito ya yi magana, saboda ina tunanin in aka samu mafi rinjayen su suka yi magana ya wadatar. Misali, abin da yake faruwa shine zaka ga mutane suna fitowa suna ta zagin malamai ba su yi magana ba. Abin da yake faruwa da na tsaya na bincike, wallahi lazim sai na lura kamar ma mutanen da suke magana nan yawancin su ba sa zaunawa a shimfiɗar da tabarmin malamai domin su ɗau ilimi. Saboda duk wanda yake zauna za ka ga ya san cewa malamai kullum magana da suke kira, kullum suna magana akan ayi kaza matsalan da ake ciki, su yi magana ayi gyara da abin, kullum suna magana. To mutum da yake yana zaune ne a gidan shi baya karatu, sai dai ya shiga social media, in ya ga bidiyo na malami to in bai gani ba shikenan duk malamai ba sa magana. Abin da yawanci mutane suke yi kenan. Alhali kuwa duk wanda yake halartar karatun malamai ya san ba su shiru akan lamarin Buhari ba, kamar yadda ba su shiru akan lokacin Goodluck ba. Sannan ko a lokacin Goodluck na ga wani Malam Kabir ya yi magana akan cewa maganin ya burge ni, ya ba da ma'ana sosai. Yake cewa kun ga fa shi fa maganar zaben Buhari da malamai suka fito suna ta yi cewa a yana, malamai ba wai da kansu ne suka zauna suka yi wannan kira, suka yi tunanin nan a zaɓi Buhari ba, bal cewa sun duba sun ga cewa al'umma sun aminta da Buhari, shi yasa malamai suka fito suna maganar amincin Buharin. Yani saboda shaidar al'umma akan ta mutum zai yi amfani, to malamai sun yi amfani da shaidar al'umman nan ne sai suka zo suna magana a zaɓi Buhari, ba wai sun yi amfani da ra'ayin kansu ba su akan cewa a zaɓi Buhari. Ina fata an fahimce ni. So shi yasa wani lokaci ko da yaushe ina mamakin in naga mutane sun fito suna wannan. Akwai malaman da kamar sun zurfafa a wajen yi wa Buharin yaƙi, kamar sun shiga siyasa sun yi katoto. Mutum malami yana da dama ya shiga siyasansa, wanda ni a gani na ba aibu bane ba. Malami dan adam ne, sai dai in yi amfani da mumbarinsa ne, to a lokacin watakila za a iya ce mai ya shiga wani sahu daban, wanda nake gani bai kamata ba. Ni dai a wajena su ma na san suna da dalilin su na yin hakan,
yani wataƙila ni in ban gani ba ko kuma kai baka gani ba baya nufin cewa wai su abin da suka yi kamar sun yi babban kuskure. So kamar ko da mun duba su malaman kamar yadda na bada misali da Sheikh Fantami, in ka duba sauran malaman da suka yi kiran nan duk wanda yake da dama ta ya kirawo wannan, ni dai a yanda na fahimta duk sanda kake da dama ka kirawo mutum ka isar da saƙo gare shi, mafi alkhairi shine ka kirawo shi ka isar da saƙon, ba wai ka hau mumbarin ka zage shi ba. Kar mu manta Sheikh Daurawa yake cewa a wani wa'azinsa wanda kowa ya gan shi, yani har wa'anda ba sabon malamai sun gan shi, yani kowa abin da ya ga, yani yan social media sun gan shi. Dama yawancinsu ba zan ce yawanci, wasu daga cikinsu masu kamar zargin malamai akai rashin magana ba zuwa wajen malaman suke ba sai dai social media. To a social media an ga cewa Sheikh ya fito ya yi magana akan cewa in sun je wajen ma ziyara ga shi shugaban ƙasan, su makusantansa wanda su ne za su haɗa ka da shi, ƙoƙari su yi hana malamai su isa wajensa domin su isar da saƙon ubangiji da tunatarwa ga shi shugaba. To duba da irin wannan ya tabbatar da cewa gaskiya ba za mu zo mu ringa cewa wai a malamai ba sa magana ba. Duk wanda yake magana ɗayan biyu ne, ko dai akwai wata tashi da shi daga malamai, musamman kamar irin yan feminist kenan, irin tunanin yan feminist na arewa zaka ga ko da yaushe jira suke malamai su abu kaza kawai su fito su fara malami ya abu kaza na canja maganar malamai zuwa malami, saboda su dama jira suke malami ɗaya abu kaza sai su generalizing din duka malamai, su haɗa malamai gaba ɗaya su yi musu kuɗin goro. So wannan shine sakon da nake so na bada a yau. Ku kasance da ni dan uwanku matashi.